Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Baba, yanzu kake tafe? Wallahi tallahi. San da zuwa baba. Yawwa ka zo. Yawwa. San da zuwa baba. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Abin da kake tafe? Wallahi tallahi yanzu nake da lafiya. lafiya galau. A gida? Alhamdulillah. San da zuwa. Yawwa sannu, yawwa sannu. Dama na zo ne zan zagaya nan gidan Malam Tanko. Zan je in gaishe shi. Shine nake bari in biyo mu gaisa in fice. Okay, ga yi matar gidan mabatan ta dan shiga ban daki. Oh, ta shiga ban daki. Ta shiga, amma ba Masha kama Allah, ruwa, masha ba Allah. kama To ruwa. shikenan, to shikenan. Ya shiga yawwa sannu, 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 sannu. Abu galba. Yawwa to sannu, sannu. Yawwa, yawwa, yawwa. Masha Allah. Masha Allah. Wallahi tallahi. Ina gama zan fice in ta fito sai a gaishe ta saboda ina gaggawa zan zo in tafi gona. Ba ka bari ta fito ku gaisa ba? Ai ka gane ka san yanzu aikin namu da yawa gare ta zan fice ni. To yi to. Masha Allah. Na kuma. Subhanallah, ba me nake gani haka? Ka san kakana aikin man gyaɗa yake yi. To ni kuma shine idan raina ya ɓaci sai in ringa kashin gyaɗa.